Allah da ranka shahararren mawaƙi kuma sananne a masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Anijita ya yi zargin cewar Naziru sarkin waka ko ya mutu ne sakamakon kiran wayarsa da suka yi da kuma neman sa da suka yi ta ruwa a jallo ba su same shi ba, wanda hakan ne ba da su damar ziyartar gidansa domin tabbatar da ingancin lafiyarsa. Bayar dan wani tazzar lokaci da aka ɗauka na rashin ganin Naziru sarkin waka wato Naziru M Ahmad, wasu lokutan da dama da suka dinga kiransa a waya ba sa samun sa, sannan kuma suka je gidansa ka dinga binciken neman sa ba same shi ba. Alijita ya yanke hukuncin cewar ko Naziru sarkin waka ya mutu ne ko kuma dai ya shiga cikin halara ne sakamakon wasan kwallo da aka buga da wannan babbar tim din wadda aka fi sani da Barcelona da kuma tim din da suka buga wasa da su, wadda Barcelona ta sha kashi da rashin nasara a wannan wasan da suka buga. To tun daga nan kuma Naziru sarkin waka aka ɗauki tsawon lokaci ba a ganshi a social media ba, haka zalika idan an kira wayoyinsu a rufe. Daga nan ne fa suka niki gari suka ce to ba su yi kasa a gwiwa ba har sai sun je sun duba lafiyarsa, wanda daga nan ne suka ɗauki abokan aikinsu suka tafi zuwa gidan Naziru sarkin waka domin binciken lafiyarsa. Ga takamaiman yadda abin ya kasance, wato Hausawa sukan ce gani ya kori ji. Amma kafin nan kada ku manta da subscribe din wannan channel domin samun labaranmu da sun dora. Ga mun zo gidan sarkin waka tun jiya shiru muke. Mun neme shi mun rasa. Kai da fata a cikin gidan ne. Tunda sarki ya ja kaya. Ba ma ta hutu mana, kamar ke kana da waguda ne. Waguda ki salamu alaikum. Yau mu ga halin da sarkin waka yake ciki. Tun jiya ba mu ji shi a gurin. Tun jiya muke neman. Ni matsalar ma kai yara ya kansa ba. Ka san mutanen nan suna iya rata. Yasa gwara mu duba mu tabbatar lafiyarsa kalau. Shine babban abin da ya kawo. Abun gida. Gida yana nan ko? Ya ai ko da fito. Ya za a yi yana cikin. Abun kada ran ya fito ne. Za mu fito ne. Ta wani bangare ne. Yana nan kwanan na ruwan da mun shiga ba. Mu ga dan uwan mu ba. Ya kamata ga wannan shi nuna mun fara ruwa. Ka samu matsala. Ya kamata nan ne. Salamu alaikum. shani guda tare dan kwato a shi ba. Alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Har da zafin ne. Salamu alaikum. Ni guda mutane su da kuma su a kai da Allah. A dole da ji mun ga mun ga Sai mutum bai ga dan uwansa ba. Ai kaga ba zai yi ba. ina ga yana son. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haɗi. Ya wato muna da. Ya amsa? Ba zai koyi kashe mana wani abu wallahi. Waye? Dole sai ya fito mana gidan. Ya sarki. Kwana a gida. ya kashe yana nan wallahi. Yana nan? Wai da wade ka. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Shugaba, kafa yi mutu tun je ba sani ba. Kai ne ai. Salamu alaikum. Baya bangaren nan gaskiya. Shugaba. Yan wanka ne ba. Wallahi wanda ya bai shi mun rasa. Yanzu ne da buya sai. Kuma wai shi baya. Anya ba wani ya gaya mai ba kuwa. Ni ma wanda nake da. A tun da ta kan wancan bangaren. wayan da nan ai ba ta shiga. Ce wancan bangaren. An gaya masa ne. Wallahi, Ai da ni ne wayar sa wata da kwata sai mun mai rashin daraja an biya biya. wayar sa dalilin ba ta shiga. Shi ba ta san ba ta shi ba. Shi sarki. Duk wai shi ba ta shiga. Ya iya gama. Ba ya shiga da shi. Ba ya shiga da shi.
nan ma ba ɗauka ce kuma ba dan dubiya ku na san cewa kun zo da dan wani abu wallahi Allah da zan kada wani ne nake mu dauka ba shugaba nine boys muna ta ne da safe wace ya kamata a zo a duba ai ba ma da mun dauka cewa za a duba ce jariri ku raudani ka je mu ga wani kai ma tun jiya muka rasa mun neme shi tun jiya ba kace ne ma tun jiya ko da haka ne Allah gari ga yana da wahala sai mutum zuciyarsa ta samu ya dame mu a gurin shi ka mun yi magana a gurin kai shugaba wallahi da da mun ce da ina shugaba wallahi sai ya zo ayyau da safe ka zo bi a dama ka ce wani ana da kuma da sai ka ce shi ke sai masa to kai dan mu ana cin mu ne a banza a jiya kan an ci ku a banza ba ma na ga ya ce ba a banza ai na tsoro da ka ba mu je diri ba an ba ina san jin ke a wallahi amini ba aka mun mazana da na ji shuru ana ci yau na ci kai ta anya mutumin ne yana da tun jiya ake bari mu ba ka shawara ku tsaya mu da muka dade a harkan nan muna madrid shekara gaskiya ne muna yi sai ga yanki ta kana ji shi sabon shiga ne sabon fad shi dan manyu ne ya switching ya dawo kuma Allah dan manyu ne wallahi ka gane ko da ai ka ga bayani a dan manyu ya ma da saboda haka kana ji a'a bari na gama sai kai bayani ita ban haka ce mun kaga tunda muke madrid kuma na san kun fi shekara akalla 10 kuna so ga ci ba ci ma sai wannan last time da kamar in gama sai kai bidade da aka ci mu kuka yi tafin da kuka yi mana tsiya kai shiga kai bidiyo ba sai ka dauka wannan season din tunda an cire mu na ku amma kai aka gane ba shi Champions League ba na yara suaya wasu lamin ne wala ya yara ba sa daukar kabarin gaban yara ba sa daukar champion din namu wannan shekara aro nake so mu bayar na season kafin ba su da injury shi da su shiga mai da ne shiga yawa ba to sai in ta bila Allah ba su sun je kula ga mu Allah na sai da ma ai mun san da ji suna sai muka ce Inter Milan ba ma jiya muna cikin sai muka ce Inter Milan ba ajiye mana kaca sai in muka da daga injury da sauransu sai mu muka kawo to ku sai kuke ganin ai tun da an cire mu ko gobe ne wani wata shi a gidan ba ku iya bane a shi wani yara ba sa yara ne kaji ko sai an tura da sai ko ba shi ne magana to muna so ba ta shawara Barcelona ba ta nan ba daban ku da Champions suna ba sa Barcelona ba Allah mu ni barin ga ma last season muka Champions League ni na riga na sallame ka ai na yaushe ne da kaci dama lissafi na ɗaya ne a wannan ragargaje ma dare kawai ni ta ragargaje ka so nawa kuna da ba ba da kofi
amma ku tura